Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da aka barku da lokaci. Ya barka da wani film mai suna da Dokin Karfe. Wannan film ne wanda Algaita ta sake fasarwa mai suna da Dokin Karfe. 11 ga wata kenan Lahadi wannan. Wannan film ne wanda zaka iya samu a cikin group namu na VIP wanda ake biyan kudi ana shiga kuma da muka muku talla a kowane lokaci. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP muna aji muku lamba ta mu. Wanda za ku iya taɓa mu ta WhatsApp ko Telegram wanda za ku iya samun wannan film ba tare da kun sha wahala ba. Idan wani bakon zuwa wannan shafin namu ka daure ka mana subscribe da alamu karara da zarar mun dole shirye-shiryen za ka gansu akai insha Allah. Waɗannan fina-finai ne wanda za ka iya samu a cikin group na VIP wanda ake mutane register a cikin group ɗin mu. Wanda a cikin group ɗin mu ne kaɗai za ka iya samu duk wani sabon film da to a ran da film da to a ran da muke saka shi kamar da muka tallata muku group ɗin mu na VIP kullun. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP kenan lamba tamu da muke azawa ita za ku ɗauko wasu ku muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram ta nan ne za mu muku ƙarin bayani ta yadda za ku shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda za ku iya samun duk wani sabon film da to a ran da film ya to a ran da muke saka shi a cikin group ba wai kare fina-finai Algaita ba a fitar Yusuf Zamani Ala Husaini kai duka dai wani sauran kamfuna na Fassarar Indiya Hausa dukkan su muna saka su a cikin group ɗin mu wanda za ku iya register a ciki ta nan ne za ku iya samun fina-finai a duk inda ƙasar da kuke insha Allah film zai iske ku ne hawayen da kuke insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP lamba ta kaɗai za ka ɗauka sai ka zina magana sai in saka cikin wannan group namu na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film insha Allah. Wannan dama ce gare ku ma abuta kallon fina-finai Indiya Hausa insha Allah. To lamba ta ga ta nan wanda za ku ɗauko wasu ku zina magana in saka cikin wannan tsarin namu na VIP mun gode insha Allah. Ga mai bukata sai ya tafi.